Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Yakubu Ahmad, da kuka fi sani ya Zero. Ni ne zan ci gaba da kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Tsarabar Fim. Tare da ni akwai Firdausu Muhammad wanda kuka fi sani da Fidi Bauchi. kuma Fidi Bauchi. to alhamdulillah. Kamar kullum wannan shiri namu na Tsarabar Fim muna tattaunawa ne akan mu na Kano. Da irin abubuwan da aka yi, kurakurai kuma ɗan gyara da ya kamata a yaci. Wannan karan za mu tattauna ne, kuma har yanzu muna cikin fim ɗinmu ne na Jamilun Jidda. Jamilun Jidda fim ne wanda Maishadda yake ya ɗauki nauyi, Ali Gumza kuma shi ne darakta. Malama Fidi, zan fara da ke kamar kullum. Yadda aka tsara ko kuma yadda aka gina fim ɗin Jamilun Jidda. Abubuwan da ya faru irin su kishin Jidda, irin su gidan malam gidan. A tunaninki a real life za a iya samun gida irin haka ko kuma za a iya samun rayuwa haka? A'a. Ka san me yasa na ce ya? Za a iya samun ta wani bangare yana faruwa a zahiri, amma wani bangare baya faruwa. Ko da na faruwa to ba haka zai faru ba. In na fahimce ki da wani zai iya zamowa haka ne, wani kuma zai iya zamowa kirkira ne. Yawwa. To kamar da wanne ne kike ganin cewa zai iya faruwa, sannan wanne ne kike gani kamar zai iya zamowa kirkira? Yanzu ka kamar rayuwar gidan malam totally na faruwa ta wani bangaren. Ana samun mutane haka dattawa. Kamar yanzu rayuwar gidan Prem yake ko Pro ne ko to kun gani to kamar yanzu rayuwar saka gaskiya a yanzu da yake totally a zahiri ana wayar mana da kai a game da addini, ba sosai rayuwar gidan takan yi tasiri ba. Inda na fahimce ki rayuwar gidan malam zai iya zamowa a real life a rayuwar mu na yanzu. Rayuwar gidan Pro kuma ke kina ganin cewa wajen kawai duk wanda ta gani kar ta kwaikwayi wannan gidan dan ba ruwa. To malama Khadija, kamar tambayar da nayi wa Bukira yake a cikin fim din Jamilun Jidda, wasu abubuwa wasu rayuwa ne wanda kike ganin su cewa a real life za a iya samu su, akwai kuma wanda kike ganin cewa labari ne na kirkira? To kamar kullum bana tare da Ni ba juya mun baya kike amma ada ma ya kamata na ba a rinka samu ba damuwa. abin da yasa na faɗi haka, rayuwar gidan malam yana faruwa, sannan rayuwar gidan koma yana faruwa. Yanzu fa a rayuwar da muke ciki, wallahi tallahi exactly abin da yake faruwa a gidan koma na faruwa. To ganau ne ke ko jiya? Wallahi ni ganau ce ba jiya ba. Ganau ma ba ma sau ɗaya ba ma sau To ta abu kenan. kamar menene wanda kike gani a gidan Pro? akwai mutumin da za ka ga kwata-kwata ba wai bai yadda da addinin ba ne, kuma musulmi ne, ba kuma bai yadda da, ya san gaskiya ce fa. Ita wannan rayuwar gidan malam din ya san gaskiya ce, amma kasancewar boko ya shiga jikin shi sosai. Ba ilimin addini, yana da karancin ilimin addini, sai ka ga yana irin rayuwa irin na gidan. Abin da ke faruwa fim ne, amma wallahi duk abin da kaga an yi a fim yana faruwa exactly. Yana faruwa. Rayuwar gidan malam shi zan ce ma ya fiwa because addini ne, kuma akwai dattawan arziki. Sosai. Akwai dattawan arziki wanda suke tarbiyya wa gidansu kamar yadda malam yake. To haka ya kamata duk al'umma musulmi mu zama. Rayuwar gidan Pro kuma still akwai shi ya fi yawa. Sai dai mutane mu gyara. Ai shi fim kamar wa'azantarwa ne da tunatarwa. Kasan Allah akwai da yawa mutanen da na sani wanda suna irin rayuwar gidan kuma kana gani din. To sai dai in kisa wani lokaci in kamar yawon mutum ya ga kasa ko kuma gun da kake zaune waje ne su kake, to ba za ka sani. Abin da yake faruwa a nan malam ya za ka ga uba ne, shi iyayen shi sun bashi tarbiyyar daidai gwargwado, amma rudin duniya da kuma wasu abubuwa na rayuwa sun shiga kan shi, sai ya zo ya gina nashi familin ba akan irin tarbiyyar da aka bashi. Yawwa, to kaga tarbiyyar ba wai ya fara daga asalin shi bane, shine ya tsaro wa kanshi a shi. Matarka tana karkashin ka, yanka suna karkashin duk abin da ka dora su da shi zasu yi, indai ba masu zurfin ilimi ba kamar irin Jamilu. Kaga yanzu Jamilu duk inda ya je zai rayu da tarbiyyar da malam ya bashi, haka kannan shi. To amma shi kuma profa tun daga farkon fim din misali
kokari yake akan Jidda, baban shi kokari yake, ya kamata a ce ta koya. Amma kasancewar ta rayu akan wancan rayuwa shi yasa abin yake aiki akan ta sosai. Karamin abu mata manta da shi cewa idan ta mutu ta kashe kanta wata za ta ji. Haka ne. Kuma duk da malam ya zo ya mata nasiha ya gaya mata kaga bata ji ba, cewa take wallahi ko yanzu ta tashi in dai zai yi auren za ta kashe kanta. Kaga irin waɗannan mutanen wallahi malam ya canja su yana matuƙar wahala sosai. To kaman Jidda, mu koma kan Jidda kafin mu je. Kina gani kishin Jidda za a iya samu a real life ko kuma a'a shi ma da mugun yawa ma. Gaskiya. Da mugun yawa ma malam ya. Ba ki bani ba na ƙarasa. Ai na san inda kake tafiya. Shi yasa na. Ba zai zama labarin girgira ba. Wallahi ba zai zama girgira ba. Mata suna muka tara. Sosai. Wallahi akwai wanda kishin ya haura na Jidda. Me yasa nace maka ya haura na Jidda? Ita za ta kashe mutum a aikacen ma. Ga sunan yana faruwa ka ga mace to an auro miki mace an kawo gidanki. Baki nuna ba za ki yadda ko wani abu ba. Kin je kin mata asiri kin sa mata cuta. Kin je kin mata asiri kin sa ma ɗanta cuta. Kin je kin ma ɗanta kuciya. A'a kin mata kuciya. Wallahi ya wasu mahaukatan da kake gani ba mahaukatan Allah da Annabi bane, in dai mata ne. Kishiyoyi ne suke tura su. To da irin wannan kishin ai gara ma na Jiddan ki kashe kanki sai kin tafi kadai. Wallahi ta san ta kadai kan ta tafi. Ina tare da ita ko? A gaskiya anan ina tare da ita. Ni ina tare da ita anan. To Allah ya sauke. Gaskiya saboda ku kishi. ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Tsarabar. Za mu tafi ga tambayar mu na fidi da suke da ke na fara ku. Da zan fara ne. Wani irin jan hankali zaki wa al'ummar musulmi ma al'ummar Hausawa? Tunda mu yanzu a arewa mun ɗauki kawai idan aka ce maka musulmi to kai bahaushe ne. Wani irin jan hankali zaki wa mutanen da irin halayyar da aka saka Fatima? Zaki ga yarinya ba musulma ba, sanadiyar soyayya sai ta ji cewa za ta musulunta don ta amma kuma tana tsoron ta musulunta irin walakancin abin da ya faru da Fatima ya faru da ita. Wani irin shawari zaki ba mu? Maza su ji tsoron Allah. Gaskiya. Yawwa. Shawaran kuma da zan bayar anan shi ne karfa su yi tunanin abin da ya faru da Fatima shi ne yake faruwa a cikin addinin musulunci. Wallahi ba haka bane. Duk wanda kuka gan shi yana matsayin musulmi ya aikata haka to musulmi ne dai amma dai bai dauki tarbiyyar addinin musulunci. Sosai. Wannan ba tarbiyyar musulunci ba ce. To bai kamata wasu wanda suke da niyyar musulunta ko dan sun ji wancan ko sun gani su ji tsoro ba. Ba haka musulunci take ba. Na farko kenan. A secondly abin da ya faru da Fatima yana faruwa da wasu da yawa ma wanda ma ya fi ma nata ma. Wasu a sanadiyan haka ma sai kaga sun fada rayuwar karuwanci a shaye-shaye. To gaskiya akwai gyara a cikin al'ummar mu. Kamar da yadda na faɗa maza su ji tsoron Allah, kusan duk halin da ka ga mace a cikin namiji ne ummul awa'is. Gaskiya. Don wallahi in dai mace tana saka za ka juya ta yadda kake so. Idan kana so ta ɓaci za ta ɓaci, in kana son ta gyaru za ta gyaru. Yanzu namiji ne za ka gani malam ya musulmi ne ya auro mace ya kawo ta gidan shi. Ita ma musulma ce ma ajiye ma maganar misalin Fatima. Amma na rantse maka da Allah abin da yake mata wallahi wanda baya addinin musulunci ba zai ba. Sun fi mu riƙe aure. Sosai. Sun fi mu riƙe aure. Haka ne. A kama mace a mata duka da ciki. Da ciki. Namiji ya kama ki da ke kaman karya. Wanda a gidanku ba haka aka bashi ya miki ba kuma su ma ba su sani ba, ke kuma kina tarbiyyar da aka baki a gidanku kina gudun ki je a zuwan kin je yaji ko kin kai karan miji. Mata muna da irin wannan kawaicin. Akwai gidan a malam tarbiyyar din malam bashi ma akwai gidan da bai kisa gida kin je musu yaji. Wallahi ina ɗaya daga cikin gidan mu. Wallahi dai kije da takarda. Amma bai kisa kije da yaji. Yawwa. To kaga irin wannan ke mace kina jin tsoro saboda tarbiyyar da aka baki, shi kuma sai ya samu guri ya ta cin zarafin ki. To wallahi ko ke musulmani sai kin yi tunanin ki fada wata hanya in dai ba wai kin yi imani da zuciya yawa sai ki tunanin ki fada wata hanya. To wannan abun ba wai akan wanda ya shiga musulunci bane ko wanda yake so ya shiga, kawai addinin mu ne mu gyara. Na fahimci cewa wannan kin dauko min wani maudu'i na daban, zan dauko wani sabon shiri wanda zan dauko ki a ciki. Malama Firdausi. Na'am. Kamar yadda na mama abokiyar aiki. Irin jan hankali su irin wani. Gaskiya Malam Yaks, ni a nan jan hankalin da zan yi wa al'umma
kamar ta ɓangaren maza, inda da ita totally mace tana da rauni. Duk yadda kake so ka tafi da mace za ta tafi maka. Kamar yanzu a zahirance fa zan gaya maka, a zahirance ma na gani da idona, wallahi ta bar iyayenta, ta bar yan uwanta, ta bar kowa, ta biyo saurayi musulmi ta zo ta musulunta, ya sa hannu za a yi aure, babu cin zarafi babu komai. Na rantse da Allah da annabi maganar da nake faɗa maka, 'ya'yansu 3 ta cikin na 4 ya zubar da cikin, ya mata duka kuma ya sake ta, kuma ya ce ta tafi da 'ya'yan. yanzu irin wannan ya faru, ina kuma wata wanda take jin cewa ita ma tana wannan to kaga yanzu misali ita da ta shigo musulunci, an karɓe ta hannu biyu, an ba ta duk wani farin cikin da yake cikin musulunci, da duk abin da aka ce wa musulmi yayi yayin da wani ya shigo cikin musulunci yayi, to wani ma fa zai ji sha'awa. Amma yau ka shigo musulunci ba a karɓe ka ba, wallahi rayuwan baya zaka ji. Ko da wata za ta shigo musulunci, in ta je ta tambaye ta, za ta ce kar ki shigo, saboda musulmai ga ra'ayinsu. Kuma totally maza ma ba sa samun dama, ni abin da yake bata min rai, su dinga nuna bukatun ransu sai sun ga wadda ba musulma ba tana kokarin ta shigo musulunci. In suka karɓe ta yayin da sun san an guje ta, sai su yi ta abin da bai kamata ba. Suna manta mutuwa, suna manta suna da 'ya'ya ko ba su da 'ya'ya, kuma suna manta cewa mu hadisin mu bai zo mana a haka ba, totally Qur'ani maganar Allah bata zo mana ita ma a haka ba. Ubangiji Allah ya samu. Amin ya Allah. Masu irin wannan hali Ubangiji Allah ya sa su gane. Amin ya Allah. Muna cikin shirinmu na Tsarabar wanda tashan Maishadda TV take kawo. Kusan daidai nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri, wanda a gaba za mu zo muku da wani sabon shiri. Sai maudu'inmu na ƙarshe. Malama Firdausi, wani irin kurakurai kika gani a cikin fim ɗin Jamilun Jidda da ya kamata a ce an gyara? Gaskiya na ɗan ga wasu kurakurai, amma ba wasu mai yawa ba. Kamar yanzu mu totally ma rayuwa yanzu ta dawo kawai media. Ni yanzu karan kan mutum, ko in ce maka misali ni in na ɗauki waya haka, sai in ga abin da wancan ta ya burge ni to ni ma zan yi. Ka gane? To ni irin jan kunne ko kuma irin wannan ɗin da zan yi wa masu wannan shiri shine cewa a dinga karfafa mana gwiwa mu 'ya'ya da jin maganan iyayenmu. Kamar yanzu in gida suka ce maka kaza ba zai cutar da kai ba, a karfafa mana gwiwa akan mu aiwatar don mu ga nasararsa, saboda iyaye ba abun wasa bane. Malama Khadija, wasu shawari zaki bayar ko kuma wasu kurakurai ne kika gani a cikin fim? Wannan karan ina tare da ita. Abin da iyaye shi ne akan gaba, kuma su 'yan fim wani abu ne da yake sa 'ya'yanmu Hausa suna koyi da su. Suna koyi da su. To duk fa abin da za a tuna cewa fa akwai masu kwaikwayo. Idan mai kyau aka yi ko mara kyau, za akwai wata wallahi za ka ga a fim da ke ɗaukan al'adun banza. So ai kamar yadda na faɗa. Kisa ake zagi ɗin fim. 'Yan fim sun yi ƙaunin suna, amma kuma abun ba haka bane. Kuma wannan fim ɗin kamar faɗakarwa ne ga mai hankali. Sosai. Ga mai hankali. Idan kin kalla kin san fim ne, bai kamata a cikin ɗauka ba, sai ka tsinci na gari a ciki. Na abin da masu kuma duk da abin da yake damuna shine duk abin da aka yi maka ya zama cewa gurɓatacce ne, sai an nuna maka daga ƙarshe illansa. Amma kuma wani shi ya rufe kunnensa da illan. An nuna maka hali ne, sai aka nuna maka ɓatancin shi gaba akwai illa. Sai ka ga mutum ya yi ɗauki halayen kudu da fa ya san aga abin da zai faru, amma kuma sai. To ni gaskiya a game da fim ɗin Jamilun Jidda babu wani gyara, babu wani sabon abu, because faɗakarwa ne. In ka ga dama ka yi ne kyau, in ka ga dama ka yi mara kyau. Wallahi haka ne ka za ka girba tun a duniya. Suna kan daidai kuma aikin su na kyau. Kamar yadda Malam Bahaushe ne ya ce masa wasan kwaikwayo. Yawwa. Wasa ne sai ka kwaikwaya. Aka yi gidan malam sai aka yi gidan malam. Aka yi hagu sai aka yi dama. In ka dama ka yi hagu. In ka dama ka yi hagu. Allah ya sa muna gidan malam. A ce ai ne ba na fata gidan furo. Wasan ne ba ko ni ne za. A karfa mun asiri. Muna zai. Yan uwa da abokan arziki masu sauraron wannan tasha namu na Maishadda TV, a daidai nan muka zo da ƙarshen wannan shiri namu na Tsarabar Fim, wanda muka tattauna akan fim ɗin Jamilun Jidda, wanda muka gabatar tare da Firdausi Bauchi da Khadija Bauchi.
to zai je wani yayi na gan shi a comment section wai duka sun sa Bauchi ni me zai sa Yakubu ba sa Bauchi ba to shikenan Yakubu ka an san Yakubu Bauchi haka ne Bauchi kan lafiya Bauchi haka ne suna da Yakubu a hannu daga yau na zama Yakubu Bauchi amma fa ya zero yana ba fa Yakubu Bauchi ba Yakubu Bauchi yawa gaskiya Yakubu Bauchi kenan irin Yakubu dan Bauchi ne ga Sardauna TV.